minor, wannan shine minor Shiba. Da zarar ka yi register ka shiga cikin nan zai kawo ka home page ɗinsa. abin da suka bani na Gashi nan muna home page. bari na Yanzu bari na join da Telegram. dan bari na samun updated information, labarai sababbi ba. Na yi join. Bari mu dawo sai ka je ka yi posting a Facebook, WhatsApp, inda dai kake so na social media. A wajen posting abubuwan da za ka yi share, za ka yi multiple, za ka yi wa ga sunan da yawa. Na dawo. Zan ɗauki link ɗina na je ne sending a Insta, WhatsApp, da sauran social media da inda dai kake sha'awar za ka yi posting. Ba ni da fara saboda yanzu na fara shi. Gashi nan. Yawwa. Muna skip ne kawai. Ba shi da wahala, da zarar ka yi da kanka ma za ka iya komai ba sai ma an ɗanyi. Wannan ma mun yi shi ne in brief. Lucky spans sai ka shiga ka zaɓa ka yi shi da bayan awa za ka shige shi. Ba shi da wahala, kanka za ka iya shi, ba shi da wani wahala.